Assalamu alaiki yarinyar kirki kyakkyawa, mai kyawun sura kun ganta ita ta san kowa. Ina ta fiɗarki ina ta jiranki ba za na daina ba, dan kin shige mini zuciya ta cikin araba. Kallo ɗaya ne miki ki ban dama in ƙara, ni ke nake so a rayuwa babu batun ƙarya. Ina kin zamto ɗaya tilo banga kamar ki bakin mini garkuwa. Ni da soyayya na taho ki sani da soyayya zan koma gida ki furtan kalmar so, ko zuciya ta za ta numfasa. Daga ke banga kowa ba, ina ɗaki balle ko ba, tafiyar ki na ji daga barci na. Tunda na ɗarsa a raina kin biya sai na zo ko ba zan koma ba. Can soyayya sai ka ji tamkar ba makiya, ruwan zuma madara ke haɗa mini domin tukwicin soyayya. Bini mu je lambun ƙauna mu sha iska har mu tattauna. Ni na yarda da ke, ke ma ga hannu na yarda da ni. Ina ta kishinki, ki sana a zuciya kar da kiya da ni. Ke ce madubi na in har na yi wanka zan zo kallo.